ai muna wa'azantarwa muna faɗakarwa. Uwarwa kake wa'azantarwa, uwarwa kake faɗakarwa. Kai ka ba kanka tarbiyya ma da kanka kafin ma ka zo ka ce za ka ba wani tarbiyya. Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Goben Kannywood. Har ila yau dai kuna tare da ni Salma Nasir Yahaya. Shirin da muke tattaunawa da manyan jarumai da jarumai masu tasowa a cikin masana'antar ta Kannywood. Babban bakon namu na yau shine. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar kullum sunana Tijjani Abdullahi Asase. Inkiya Kanabaro ko kace Adahama cikin shirin gidan Budabas. To Malam Tijjani Asase barka da zuwa cikin shirinmu na Goben Kannywood. To barka ki dai. Ni da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. To tarihi na ba wani abu ne mai wahala, yar gajeriyar rayuwa ce, banda gwagwarmayar rayuwa dai. Ni sunana Tijjani Abdullahi Dankura, wanda aka haifa a garin Kano a Gwale local government a wata unguwa mai suna Dandago filin Ƙorama, nan babban baki. Sannan na yi karatun firamare ɗina a Gwale firamare, sannan na yi karatun sakandare na a Gwale sakandare. Karatun ma dai ban gama ba, aka shiga gwagwarmayar rayuwa. To bayan dai haka akwai mai gidana, ubana, Ado mai gidan dabino, wanda mutane suka fi saninsa da gwamnan Alfawa cikin kwana 90. To ya zo ya bude ofis ɗinsa a unguwarmu. A wannan lokacin da ya unguwan ni ne yaransa na farko da yan aikace-aikace. To su kuma su ne fim, don su ne asalin fim, su suka ƙirƙiri fim, su ne suke tare da fim, su suka kai fim inda ya kai har muka zo muke cin abinci. To a lokacin gaskiya ni ban taɓa sha'awar fim ba. Wannan dai tare da shi mun koyi sana'ar haɗa littafi, irin ninkan littafi a haɗa shi a yi binding ɗin shi. To a nan muke ɗan samun ɗan ɗari da kwabo. To da yake ya tsunduma a cikin harkar fim ɗin, to mu kuma mu'amala da shi, yau mu ne muke kai wa 'yan fim abinci, mu muke zuwa mu ɗauko su daga guri kaza a aike mu, har a yi fim ɗin ma mu tafi tallansa garuruwa. To har kawai na tsinci kaina a cikin masana'antar fim. Don haka wannan shine sila, ba wai sha'awarsa nayi na shigo ba, na dai tsinci kaina ne a ciki. Ya aka yi ka samu sunan Asase? To shi sunan Asase marigayi Tijjani Ibrahim daga sunan daga gare shi ne, kuma amma ba a cikin wani fim ne da muke yi. To zan yi assassination ɗin wani mutum mai gida, to bai san sunana ba a lokacin. Idan zai ce a kira ni sai ce ku kira min assassin ɗin yaron nan assassin. To mutanen gurin sai suke cewa man assassin. To har dai assassination ɗin dai, kuma Bahaushe kin san idan ana cewa bread, Bahaushe yana burodi. Idan ana cewa sugar, Bahaushe yana sukari. Ka gane yawwa. To a nan suka mai da shi ya zama assassin. Tijjani Asase. Waye mai gidanka a Kannywood? Shi ne na gaya miki, ubana. Ba na kallon sa a matsayin mai gida. Ubana Ado mai gidan dabino, sai kuma Rarara, shi kuma boss ɗina ne. Jama'a da yawa suna ganin ka kana yawan fitowa tare da shi Dauda Kahutu Rara. Sai ake ganin ma kamar ka shiga siyasa ne ko ko a'a da wani dai aikin da kake yi tare da shi. Zuciya tana son abin da yake kyautata mata. Ni ba abin da zan ce da Dauda. Idan za ka zage shi akan siyasa ko za ka ci mutuncinsa don ba fatan kuɗi ba, ni ba layin siyasa na ɗauke shi ba. Ni na ɗauke shi layin mai gida ne. Babana ya mutu
babata ta mutu ba dai wanda yake taimaka ta kamar sa. Ban ce wai duk na raina na kowa ba, amma yanzu in ina da matsala shi zan gaya kuma shi zai taimake ni. Kin ga don haka siyasa ma a tsakanina da shi akwai yayi wani dan takara a jihar Kano, ni ba na yin sa, haka kuma ban yi ba, kuma layi na daban, kuma layi na ne, kuma bai ce dan me ba, kuma ni ma ban ce dan me zai yi wancan ba. Kin ga don haka ashe siyasar da nake yi ni a bangare na kaina nake yi wa siyasa ba kowa ba. Yawwa. Wace shekara ka fara yin fim? Tun kafin a haife ki. Ya kai shekara nawa kenan? Ya kai 30. 30? To masha Allah. Kai ne babba a gidanku ko kuma akwai yayi a bayanka? Maza dai wanda yake babban Allah ya masa rasuwa. Amma yanzu a gidan maza dai ni ne babba. A mata kuma akwai yayata Aisha. To banda ita akwai Maryam. To daga kan Maryam din mata dai mutum biyu ne suka girme. Amma banda mutum biyun kuma kowa a gargashi na yake. Ya magana aure, kana da aure ko kuma? Da mata biyu, ‘ya'yana 9. Mata biyu. To za a ƙara ne ko kuma daga biyun an kulle ƙofa? A yanzu dai yadda nake tsinkar rayuwata, a yanzu yadda nake jin daɗin rayuwata, ba ni da matsala da gidan uwar gidata, ba ni da matsala da gidan amaryata. To idan na ƙara aure to rigima ce ko menene ban sani ba, amma abun baka ce da Allah ka yi wa kanka iyaka. Allah ne ke iya kawo komai. To idan Allah ya kawo to ba zan ce a'a ba, abu ne na Allah. Malam Tijjani, wani jarumi ko wata jaruma ka fi son a haɗa ka da shi a cikin harkar wasan Hausa? Ai kowa ma, saboda na iya. Kawai ba na ganin tsoron kowa ba kuma na tunanin kowa, kawai ina son haɗu da wanda ya iya ni. Amma ba ka da wani wanda ka fi son ka kai ina son a haɗa ni da wani, na fi jin daɗin aiki da shi. To ba haka tambaya ya dace ba, sai ki ce waye ya fi burge ni. Amma dai aiki ni da kowa ma zan iya, amma aiki wanda ya fi burge ni a harkar fim, misali akwai mutanen da idan ina kallon su suna yin fim, ka gane jikina har karkarwa yake, sai in ji dama da ni a cikin fim din. To shine a bangaren manya iyaye, misali in ce miki na fara ne tun daga kan Bashir na Yaya Dan Magori, yana burge ni idan yana fim sosai. Marigayi Bankaura yana burge ni idan yana fim. Idan kika dawo kan Tahir Fage yana burge ni idan yana fim. Rikadawa Tijjani Faraga suna burge ni. Ina son mutumin da yake yin fim idan ina kallon abun a fuskarsa dinga jin kamar muna yin abun gaske. Irin su Ibrahim Mandauri, ina kallon abun idan suna yi, ina kallon abun a fuskarsu. Idan kika dawo bangaren yara, idan muna kallon misali kamar Ali Nuhu, Adam A Zango, uwa uba Momo, wannan Aminu Sharif na Gwale, to irin su idan suna yin fim za ki gani ba wai maganar ɗaukaka ba, ko Baban Hayatu idan kuna aikin da shi za ki dinga ganin abun a fuskarsa. Irin su Abba Ruda za ki dinga ganin abun. To irin wannan yawwa, to haka nake son in ga fim, kin gane, kamar irin su Dadi Hikima. To amma ta ma haka, idan kana yin fim misali tun da irin su Marigayya Hauwa Ali Dodo, ka gane, in kana kallon fim irin su Asma'u Jama'ar, in ba ya sama baki santa ba, akwai wata yarinya da aka yi a Kaduna ana ce mata Aisha Abab, idan tana acting kiga kamar ane mata wahayi. Halima Atete, ka gane, ina kallon mutanen, ina son mutumin da ya iya kawai, kamar irin su Zainab Indomi, kamar Nafisa. Ina son in ji ina fim din mugunta in je gaban Nafisa, in tsaya a gabanta ina kallon ta tana kallo na, sai in ji kamar an rawaito cewar ranta ma a hannuna yake. To ita kuma abin da take bayarwa shine sai ga yana burge ni, sai ka ji an ce wane ya iya fim. To ni shine yake burge ni, ba a haɗa ni da jarumin da an zo na zo fashi gidanka na zungure ka kana wayo, ka gane, to ina zan fara. Ni ma har na tsorata. Yawa, to ta ina zan fara, amma in ga abun a jikinka ne kamar gaske, to shine ni a wuri na ka iya. Gaskiya ne.
Ya ka ji da ka tsinci kanka a cikin shirin fim mai dogon zango na Gidan Badamasi? Na ji daɗi sosai, ba ma daga kansa ba, tun daga kan Ƙarangiya wanda ake kirana da Sangami. Ƙwarai. Na ji daɗi saboda ya taimake ni a rayuwa, ya taimake ni fiye da yadda kike zato, ba kuɗi ba. Na yi a cikin masana'antar fim, an yi basawa masu fitowa a mugaye iri-iri daban-daban wanda sun haife ni ma kuma sun wuce sun tafi, amma ba a taɓa yin jarumin da ɗan adam yake ganin sa ya ji tsoro irina ba. Kowa ya kai ni, mace ta ganna ta faɗi, mace ta ganna ta zubar da abin da yake hannunta, yaro ya ganni ya saki fitsari, ka gane, just irin waɗannan abubuwan sun faru. Kuma daga lokacin na koma yunkurin ya za in saka manyan kaya, ya za in daina askin da nake yi, ya za in zama mutumin kirki a waje, a dinga kallo na abin sha'awa. Kan gane, saboda na fuskanci mutane suna kallo na a masana'antar abin da nake a fim kamar da gaske ne. Mun yi tafiya wata ƙasa Nijar, mun je ana helin ɗin yan fim, amma duk wacce ta zo ta ganni a ɓangaren mata sai ga tana haka tana zuƙewa. Ta ce bandi na ce wai me bandi, wai ɗan daba ne ni, ka gani. Just haka abin yana damuna. To daga lokacin da na fito a Ƙarangiya, Sangami ba su 50,000. To idan na gani mutum na ceto ko a mota ko a tafiya kafa, in na ga mutum ya kalle ni ya yi dariya, to sai in ce to wannan ya Ƙarangiya. To daga lokacin da na shiga Gidan Badamasi da wasu fina-finai da muke da Hassan Giz da shi dai Faral Ɗorayin fina-finansa, na zama kamar wawa. To sai mutane kuma sai suka daina mun wannan tsoron, sai mutane kuma suke sha'awa aiki da ni, sha'awar yin ganin fina-finai na barkwanci, a gane. To wannan ya rage min waccan fureja din. To kin ga dan haka dole in ce miki na ji daɗi kuma ina munna da wannan abu haka. A cikin fina-finan da kake yi, wani fim ne ya fi burge ka kuma aka yi wani abin da ba za ka taɓa mantawa da shi a cikin wannan fim ɗin ba? To, a fina-finan da na yi wanda ba zan taɓa mantawa da su ba, ko wani abu da aka taɓa yi da ba zan manta ba, a na waje akwai kuma nawa na cikin gida akwai. A na waje ba na manta abin da ya faru a cikin fim kamar Ahlul Kitabi. Ina kallon shi yana tuna min da wasu abubuwa sosai. Fim ɗin Adam A. Zango ne, Ahlul Kitabi, wanda akwai abubuwan da mu aka jera mu da ni, Tahir Fage, Alamin Ciroma da ragowar wasu mutane, wanda muka zo za mu ci amana Adam A. Zango, za mu kashe shi. To da kansa yake faɗa cewa idan ka soka masa wuƙa sai ka ji ya ce, da kansa sai ka ji ya ce yayawa ne ka kula min da babata. To ni naturally ina da son uwa, ina da a jikina ne abin. Wannan abin da ya faɗa ina action din, amma hawaye nake neman in zubar. Sai nake ganin kamar gaske. In aka soka masa wuƙa sai ya ce yayawa ne, dan Allah ku kula da mahaifiyata. Ka gane, just wannan son mahaifiyar ta sa ya sa na kasa manta sun. Kin ga fim ne can baya. Sannan idan na dawo a dai again a na waje, ba na mantawa da fim ɗin Dadi Hikima, wannan fim da ya zo gidana gurin Hajiya Babba, ya sa mu Hajiya Babba wuƙa na shigo, yana cin abinci a falo na a dining table. Ni da nake mugu, ni da ake jin tsoro na, to ga wanda ya fi ni iskanci ya zo ya ritsa iyali na, ya sa mata wuƙa a jiki a cikin gida akan table yana ci. To idan na dawo cikin gida kuma fim ɗina, na daɗe a rayuwa ta duniya ban ga wani fim da nake so kamar a duniya ba. A gane, ina son a duniya sosai. Shiri mai dogon zango. Sannan in na fita a normal fim ba zan manta da Ali Nuhu ba, misali irin fina-finansa da na fito a mutum mai aure, ka gane, magidanci da mata. Ina tunawa abin yana bani sha'awa daga nan ne farko, irin su Zuri'a su wato irin wa'annan abun gaskiya ba na mantawa. Musamman ma
shi kuma barkwanci dai gashi nan kin faɗa ma gidan Badamasi shi ma akwai irin sin din da na fi so, wanda ranar da za a ɗaura min aure matata ta dawo daga prison, ni kuma a ranar za a ɗaura min aure da kwantena. Ya ta ruga da gudu ta kalli wawa da ce me ake ya kofar gidan, ce aure za a ɗaura babanmu. Ta kalli da ce da Allah jiya ya kalle da nan mun ne da gudu. To wannan shi ma ba zan manta ba. To a takaice dai kenan. Kana ɗaya daga cikin jaruman da suke jagorantar shirin fim ɗin a duniya. Kawai kwatsam sai kaga an cire ka a cikin fim ɗin nan, ya zaka ji a ranka? Babu wani abu da na ji, ba komai ba. Rigimar a duniya ban taɓa tattauna ta a gurin 'yan jarida ba, saboda ƙanina ɗana ya yi magana da 'yan jarida a kai, abin da ya faɗa ko da bai min daɗi ba, amma shi ya fi kowa sanin waye ni a gurinsa, ni ma na san waye shi a gurina. Abin da nake ɗauka wannan gida ne da na gina shi da jikina da body ɗina da kuma kuɗin ɗana. Yau sai aka waye gari ɗana ya ce gurinsa ne. To da kai da kaya ai duk mallaka wuya ne. Shi yaron ya fi fim ɗin a gurina. To ba wanda ya kore ni ba, ba wani bane, ni ne na haƙura, ka gane, na ce na bari a je a yi. To don haka ita maganan ma gaba ɗaya ba na son tattauna ta, kuma ba na yin ta ko a ina. Yana yawan tambaya ta, gaskiya ba na yi. Dalili da yasa har gobe ban isa in ce ba na son yaron ba. Har gobe ban isa in ce, idan na ce maka ba na son Sunusi ɗan yaro, na yi ƙarya, Allah ma ya sani. Idan na ce miki ba na son Abba Ɗorayi, na yi ƙarya, Allah ma ya sani. Abu ne da ka haife su a jikinka, suke ganin ka kamar ubansu, kake tare da su. Amma kalmar babbar shari'ar tana gurin Ubangiji. Ga ni ga su ga duniya ga Allah. Allah shine alƙalinmu. To duk abin da zan faɗa kamar zai tayan min da wani abu ne, ko kuma su zan tayan musu da wani abu. Ne musu fatan alkhairi, kowa Allah ya bashi abin da yake nema. Ni da masu kallon mu za mu so ka shiga rigar fim, ka gwada mana yadda idan zaka fito ko a ɓangaren daba ko na barkwanci yadda kake yi. To ai Hajiya, muryata ma idan mutum ya ji ya san wa yake magana. Idan kika ce miki na barkwanci, a gane, idan na tashi ko a can ɗazu da na faɗa a ce za a yi min aure a wata zo ce wai wala na shiga uku, kin ga har na riga na yi ma, saboda mutum ne da yake tsoron matarsa. Shi kuma maganan daba, wallahi yanzu ko da a rediyo ne aka kunna aka ji wannan murya, kawai za a ce wane ne. Yawwa, ina tashi na ce zan, to abin ya riga ya bi jiki. Yanzu kamar yadda kika faɗa, akwai abin da mutane ba sa gani, suke cewa za ka ji ana wasa. Yanzu gashi tambaya ta kike yi, amma ta ina zan fara ma na kasa, kin gane. Amma yanzu da action aka ce misali na aiki, kuma sai kiga abin ya faru. Da kin ga wancan sana'a, wannan kuma gashi interview ne. Haba Alhaji, tun yanzu wani ce ba ma zan iya motse fuskar ba, ka gane, saboda me, na san hira ce muke yi. Amma da acting din muke yi, to haka ne. Wane kira za ka yi ga mutane da suke yi wa wasan Hausa wata mummunar fahimta? Ai an wuce gurin wannan. Dalili ne, ina ganin fim da yanzu ya zama is business. Akwai garuruwan da ko da ba sa ɗaukar haka, yanzu su ma ya shiga gidan kowa. Kawai mu gode Allah da Allah ya yi fim a Kano State, ruhinsa, tushensa, sai dai mu gode wa Allah. Ba da ban haka ba, da ƙazantar da mutane za su gani tana da yawa. Na farko dai yanzu duk duniya ba fim mai tsafta irin na Kannywood. Baka isa ka riƙe hannun mace ba, baka isa ku haɗu da kai da mace a kan gado ba, baki isa ki sa kayan da bai dace ba. Akwai abubuwa da yawa wanda babu a fim ɗin Laraba. Ana runguma a fim ɗin Laraba, ana ɗauko mace a fim ɗin duk wanda zuma da mu da su duk musulmai ne. Amma mu nan da yake al'adar mu tana kamanceceniya da addinin mu, a
a wasu abubuwan da an danna ba za a yi ba. Yau misali ba gashi ba Ali Nuhu an bashi mukami babba a federal, idan fim abin banza ne ai ba za a bashi ba. Sannan ya riga ya zama yau Abba Al-Mustapha kafin shi Afa Kallahu shugaban hukuma, ita fa hukuma sai majalisa ta zauna ka gane ake fitar da hukuma da sa hannun doka ta yi ta da constitution da komai a rubuce. To kin ga ai maganan ma wai wani ka faɗi wata magana a gurin yan fim, ka faɗi wata magana a gurin yan fim, duk ta wuce. Babban matsalar da ta faru har ma kike ji wasu mutane suna munan da yan bal da mawaƙa da yan fim ba a ɗauke su suna da sana'a ba. Ba a ɗauke su suna da sana'a ba. Na farko dai idan aka je yau aka ce me sana'arsa sai a ce ai bala yake yi. Ta ce to ai bai da sana'a. Amma yanzu a Jos, a Kaduna, a Abuja za a ce bai da sana'a. A ina ne a Kano, Jigawa, Katsina shine za a ce ba ka da sana'a. To kaga wasu mutane ne daban. Sannan na biyu idan kika kalli mawaki, ka gane sai ka an ce me sana'a sai a ce ai mawaki. Shi ma sai a ce ba za a ba shi aure ba. Ka gane amma wancan garuruwan da na gaya miki mawaki me sana'a ne. Ka gane idan kika ƙara dawowa kika ce aka ce ai waye ai dan fim ne sai ka ce ba za a ba shi aure ba. To a wancan garuruwan duk za a ba su. To amma yanzu bari dawo mu ci gwari. Yanzu a cikin garin Kanan ma akwai wanda za a ce Ahmad Musa yana son yarsa su ce a dan balle ba za su ba shi ba. Tuni ma za su ba shi. To me yasa? Sai sana'a sabala. Saboda sana'a shi ba. Yawa yanzu ne madalla. Yanzu akwai wani gida da rarara zai nemi a ce ba za a bashi ba, sai dai aqida ta siyasa. Amma kin san yarki za ta zama na cikin lafiya kuma cikin rubin asiri, kuma duk abin da ake na rubin asiri Allah ya masa. Naziri sarkin waka, Abdul Ahmad, ga sunan da yawa a cikin masana'antar wanda sa musu iyan ta masu wanda Allah ya rufe asirin su. Ka gane baka isa ka kalle su ka ce su waye wa'annan ba. Ai majority wa'ancan abubuwan dan dai ƴaƴan talaka sun fi yawa. Sai kuma mutanen da suka zo suka bata mana masana'antar wanda idan an zo hira da su aka zo aka yi magana da kai sai ka ji mutum ya ce ai muna wa'azantarwa muna faɗakarwa. Uwarwa kake wa'azantarwa, uwarwa kake faɗakarwa. Kai ka ba kanka tarbiyya ma da kanka kafin ma ka zo ka ce za ka ba wani tarbiyya. Ka ji da kanka ma, ka kula da gidanka, ka kula da iyalinka, ka kula da rayuwarka. Ba za ka ba wani tarbiyya. Tarbiyya a gida ake samunta. Wanda yake da tarbiyya yau wasan Hausan da kake in dai gidan da tarbiyya in an ce wani ya kalla ma ba zai kalla ba. Akwai mutanen da za su zauna su kalli Indian Hausa suke kallo. Majority abun yana damuna a rayuwa. Majority shigar India, shigar mutunci na ƴar mace ƴar India, shigar mutunci cibiyarta a waje take. Rabin kirjinta a waje yake. To kuma da shi ake kallo. Sannan ɗa namijin da take soyayya da shi sai ya riƙe hannunta, sai ya jawo ta kusa da jikinsa, sai ya sumbace ta, kuma a gidanka ake kallo, kuma shi ake gani. To shin da shi da wasan Hausa wanne ne yafi wani? Kawai kuskuren namu da muke shiga rigan malamai da manya masu faɗakarwa muke cutar da kanmu da kanmu. Yanzu ni ina zuwa kallon bal, ina zuwa kallon dambe, ina zuwa kallon kokawa. To sai yanzu in ce ina wa'azantarwa. Ta ina zan wa'azantar? In ji da kaina mana. In dan sa dan gajeren wando, in fito kofar gida in ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Ba zai yiwu ba. Yanzu ma Jafar zai miki haka, marigayi Allah ya ji kansa. Daurawa zai miki haka. Zai miki haka. Malam Karibu zai yi miki haka. To manyan malamanmu su ne suke karantarwa, suke faɗakarwa, suke wa'azantarwa. Shi kuma wancan marubuci ne ya rubuta wa'azi kaza. Shi kuma mai ɗaukar nauyi ya ga yana son ya isar da saƙon a gurin mutane. Sai ya tura saƙon, sai mu je mu leburori ne wanda ake bawa kuɗi mu zo mu aiwatar da abin a sallame mu mutum. Amma sai ka ji kana ai muna fim muna wa'azantarwa a gidan Urwa. Kuɗi muke nema, ni dai kuɗi nake nema, ba wani wa'azi da nake. Malam Tijjani mu dawo maganar soyayya. A cikin masana'antar Kannywood wace ce ka taɓa yin soyayya da ita? Soyayya. To ni ban ɗauki soyayya, ni ban yarda da soyayya ba ne ba. Baka taɓa yin soyayya da A'a ni ai soyayya ce ban yarda da ita ba. Kwata-kwata gaba ɗaya. Misali yanzu ni ka kalle ni kana soyayya ne. To wace ce za ta ce tana so da abu gundum kamar awon gwamnati
kai kana gani na kaga fasali za dan daba kin taba jin budurwa ta ce tana son dan daba to akwai wacce zaka ga ita ra'ayin ta a kai ni ba kalan soyayya bane mama a ce ana so ba ballantana ma a je gurin ko ba a cikin masana'antar Kannywood ba wata wacce ko ta tsohuwar budurwarka da kuka rabu da ita har yanzu in ka tuna kake jin abin a ranka ai ki fahimce ni a rayuwa ta duniya babu wani mutum da zai ce ba shi da wani abu da yake kauna inda kauna kika ce ina da su tulu akwai yanayin mutumin da ni a yanayi na ba wasa shi yasa ita kuma soyayya wasa take haifarwa da yawa ni kauna nake yi a haka sai in ya aure ina kaunan wance kawai sai akwai abubuwan da take da shi to shine nake so amma kaunar ta nake sai in ya aure amma in zauna ki so ne in so ki ai mun yi bayayya kenan ai ga fim kenan yaya ka ji a ranka da ka ji rasuwan abokinka Aminu Espono wato mutuwan Aminu ta daga hankali na kaina nake kallo alhamdulillah Allah shi ya san daidai amma mutuwan Aminu ta yi min kyau yan TikTok yan social media yan bal yan fim samari matasa kowa hankalinsa ya tashi kowa yana kuka kowa yana faɗan alkhairi a gurin Aminu to a rayuwa ta duniya mu yan fim muna son junanmu idan masifa ta faru wane ya mutu zaka gan mu a kofar gidan har a share makoki wane zai yi biki zaka gan mu mun taru har a kai shi gidan mu ɗakin mace idan da yadda muke ƙaunar junanmu a cikin irin wayannan abubuwan ya faru da in mun tafi harkar business din haka muke yi da tunan mun wuce haka da mun wuce maganar cin wake da shinkafa da ko dan siyasa da muke bin sa a gindi kamar jela da ba za mu yi ba sai dai shi ya fi mu ka gane da kansa a kamar jela dan bukata to amma muna cikin talauci ba ma son junanmu muna da hassada ita ta fi komai yawa a cikin al'amura to babban tashin hankali kana kallon mutuwar duk wanda ya mutu an manta da shi iyakaci kawai ranar da ka mutu wanda suke ji daɗin ka su ɗau hoton ka su ɗora ka gane kawai a cikin shagon su yau shekara ɗaya da wani yake amma iyalinka da ƴaƴanka me yasa ba a ba su kulawa me yasa ba a taimaka su shine problem din shine na faɗa a wani bidiyo da nayi SK ɗansa ya zo ya tambaye ni ya ce min mama baka gane ni ba ni ɗan gidan wane ne har an manta da wane ƴaƴansa ya suke rayuwa ya suke ciki a sai dai idan sallah ta yi irin su Abdullahi Ahmad su rarara su waye abinda suka kawo a ba ƴaƴan mamata an samu kuɗi abinda aka ba wa ƴaƴan mamata a'a wannan foundation ne da mu wannan gudunmawa ce da mu wanda idan mun mutu ƴaƴanmu za a ɗauki koda ɗau nauyin karatunsu koda nauyin karatunsu su yi karatu mai kyau to za su koma su riƙe junansu idan mutum biyu aka yanzu na ce maki ƴaƴana 9 kin san 8 mata ne ɗaya ne namiji to shin yau sai a ce Tijjani Asasi ya faɗi ya mutu to shin me masana'antar fim na yi mata ita kuma me za ta yi maka wannan shine matsala ta a cika ganna wannan kukan ko na ji wannan abin a raina wannan har gobe ina faɗa a masana'antar mu wannan shine matsala ta asalin sana'ar da na fara yi lodin mota bata kuroda bata tun ba ni da tsayi ana dora na kwandasta an gane na koma gate din BUK ina lodin mota ina har tsokana ta ake duk wanda suka ga interview na wanda suka sani za su jana bata one people ni ne one people are the inside har dariya ake min a shigo saboda in na kwaba wani turancin sai an tuntsire da dariya na samu linkin littafi da waye ya zama shine sana'ata ta biyu sannan daga ƙarshe Allah ya kawo ni wannan matakin ina da iyali ina da gida ina da mota ina da yara ina da rufin asiri kuma duk wannan masana'antar ce tema to me na iya kuma da kana in dai ba rashin lafiya ba har in mutu in zai ɗauki nauyi na sai dai idan na ci amana safin din shi ma ya ci amana amma har in koma ga Allah saboda shi ba tsufa in dai zaka iya magana zaka iya zance zaka iya ji ka gane sana'anka kenan zaka yi
amma sai a dinga tambayan ka wai banda wannan sana'a me kake yi, wannan ita ba sana'a ba ce ko kuma ita ba ta da muhimmanci? To gaskiya profession ɗina fim ne. Sana'a ce amma ni tambayar da na maka ina nufin ko bayan ita zaka ga ai wani yana haɗa sana'a biyu ko uku haka? Dama can yana da waccan to ba zai batta ba. Misali sai aka ce miki Hanza Talla mai fata, daman can gidansu fata suke yi. Idan akan me za a tambaye shi ma magana fata, ba zai bar fata ba, ƴaƴansa da wanda za su taso sai sana'an gidansu ce. Ka gani haka rayuwarsa take. Yanzu mutum ne sai aka zo a Salisu mai kosai ko Hannatu mai kosai, to sai ta zo ta samu harkar fim kuma sai ta koma ta kosai. Haka ai ci gaba ne, ta riga ta wuce gurin. Yanzu ni in kana so in yi sana'a, to idan na samu arziki Allah ya kawo wani kuɗi, sai in buɗe wa ƙanina ko wani ɗan uwana ko wani waye, ka gane wani abu da zai riƙe kansa. Amma ni profession ɗina fim ne. Idan yau kika bani biliyan ɗaya to masana'antar fim ne za a saka ta a ciki, ba abin da na iya sai. Jama'a da yawa suna yawan yabanka akan taimakawa ƙananan jarumai masu tasowa. Shin me ya ja hankalinka har kake jin kana son ka taimakawa ƙananan jarumai masu tasowa? To ba ƙananan jarumai ba sai jarumai ba. Na tashi a unguwar Ɗandago, a unguwarmu da aka haife ni. Wasu suna kallo na tamkar ɗan iska, wasu suna kallo na kamar ɗan daba. Daga lokacin da mu'amala ta haɗa ni da kai sai kuma ka ji kana yabona. Ina son na ƙasa da ni in ga ya ci gaba, ina son wanda nake tare da shi in ga ya ci gaba. Sannan ni a cikin tsarin rayuwata ni ba na son ne kuɗi. Me yasa? Ni a gurina idan ne kuɗi rigima ne. Ina jin ganin yanzu misali a unguwarku mutane nawa ne masu kuɗi madarar kuɗi, to a maƙotanku ba wanda yake kwana da yunwa? Akwai. Sai mamaki a unguwarmu ga masu kuɗi. Yanzu kwanan nan aka kama wani yan kidnapper aka tafi da shi, naira miliyan 7 ake nema. A gidan haya yake da 'ya'yansa da rayuwarsa da komai. A cikin unguwarmu akwai masu kuɗi sama da mutum 30, amma miliyan 7 da akanta aka harbe shi. Allah kar ka bani kuɗin da ba zan iya biya wanda zai zo bukata a gane in ka sai masa. Yanzu ina da naira 20,000 ina zaune a ofis, ba ta iya isa ta zama ofis, saboda duk wanda zai zo bukata abinci ne. In dai abinci ne 500 me ba za ka yi ba. To in ka ba wa mutum sana'a ka koya masa, burina ka koyi sana'a, ka je ka rike kanka ka samu abin da za ka ci, ka samu. Saboda ni na san na je Lagos na gudu, mun yi fada a gida, na yi fushi na tafi Lagos, na je abincin ci ya gagare ni. Na ga mutum a cikin sutura, na roƙe shi dan Allah taimaka min da abin da zan ci, ga mai abinci sai mun ya ce alama da hakuri, na fashe da kuka. Abinci ba, abinci ki fahimta. To dan haka ba wai ka zo mutum ya zo ka bashi 500 1,000, a'a, zo mu haɗu mu rufa wa kai asiri, ka koyi wani abu da za ka rufa wa kanka asiri. Wannan shine tsari na a koda yaushe, haka nake a gurin matasa, haka rayuwata take. Sannan majority mutane sai su dinga kallon mutane kullum ɗan iska. Yanzu ke kanki idan da ɗan iska a unguwar wanda ake kallon sa ɗan iska, idan zaki fita ce gaishe Abdulkadir zo, ka gane zo, me yasa dan Allah ka bar jikinka haka, an gwada 2,000 dan Allah kai wanki, ka gane jibi gata citta. Wallahi tallahi wata ran in sigari yake sha yana ganin ki zai sauye da ne ya boye. Kin ga ya fara jin kunyaki, kunyar da yake ji in ba ya samu ta iyayensa ma baya ji. Me isa? Saboda kyautatawa. Kin fahimta? To a haka sai ki gyara shi. To me yasa mutane ko kullum wani dan iska ne? Ki fahimta, mutane ne, al'umma ce take wata iri. Akwai yarinyar da ake kallon ta kullum yayi iska, aka tara mutanen unguwa a gyara, wai a yi magana da iyayenta a gyara. Uwar ta ce babanta ya mutu. Yarinyar nan billahi la ilaha illa ita take samun mana abin da zamu ci. To mu yanzu zan tankufar da ita ta zauna. Dan Allah ku taimaka ku dauki nauyi, tunda babu namiji, ita kadai ce muke tare da ita. Ku dauki nauyin abincin mu ma mu kawai, ko ku ba mu aikin yi, mu yi mu rufa kan mu asiri ta daina fita. Duk masu kuɗin da suke unguwarsu, idan mutane masu arziki suna taimakawa mutane talaka
da suke karkashin su wallahi ko barawo ne izo gidanka za su fito su bada ransu a kanka. Idan matsala ta samu ƴaƴanka za su bada ransu a kanka. Kin fahimta? Yawwa ita rayuwar ce haka, in mun zama masu imani a wa mutane to Allah sai kalli bayan mu. Wace babban matsala ce take cin maka tuwo a ƙwarya da ake yi a Kannywood? Babban matsalar da take ci min tuwo a ƙwarya, kin mun tambayar da duk abin da muka yi yanzu wannan ita ce shine best a gurina. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ibrahim Mandawari yana da rai, Adwa mai gidan Dabino yana da rai, Dan Azumi Baba, Malam Khalid, na tafi Jos, Sani Ma'azu, idan na tafi Kaduna, su Yakubu Lere da su waye duk suna nan manyan masana'antar fim da za su yarda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da za su haɗe kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ayi wa masana'antar fim kofar shigowa da kofar fita, ai mata doka da oda, zama kowa akan ta yake. Billahi allazi la ilaha illa da sai mun fita kwarorin mu na kudu. Komai na rayuwa, komai na rayuwa sai mun fi, saboda me muna da masu kwarjini da za su je, muna da masu amo, muna da masu wanda suka isa, muna da wa'anda suka iya, muna da wa'anda suke da ilimi akan abu. Amma problem din yaro yanzu kawai in ya sha zuma sai ya dan juwaye mota mai kyau sai ya fito sai ga manyan ma suna zubar da mutuncin su suna bin sa, suna barka da zuwa, har ana bude masa mota, yana da girma. To ta ina masana'anta za ta gyaru? Amma manyan fa suna kallo, saboda ita masana'antar ba ka da jari ko kai ba wani bane, ba kowa bane kai. Sai dai a cikin biyu cin amana yayi yawa. Ke a matsayin ki na wacce ke a waje yanzu ki dauko 'yan miliyoyin ki shigo masana'antar, idan aka yi miki wani askin in kika bata sai kin ji sunan dan fim ba kya san ki ji an kama. Ba amana. Amma duk da za a yi wa abun doka, yanzu ni in an min laifi na san inda zan je in kai kara, ke in an miki laifi kin san inda zaki je ki kai kara, kuma a dauki mataki babba mai kyau. Ai an gama da masana'antar fim, saboda ai akwai masu ita kuma sun sani kuma suna jina, kuma wannan bidiyon na san zai yi yawo kuma zai je, za su ji, kuma na ja faɗa ma ne. So ni halitta ta yi ake ce min kamar wawa ko kuma ba na jin tsoron kowa, a'a na girma ne, an haife ni a cikinta, na girma a cikinta, na tashi a cikinta, duk rayuwa ta ita ce. In ana neman ɗan fim ni ne ɗan fim. Shi sa zaki ji a tashi ana cewa akwai wata kalma da Alinu ya ɗauka wanda asalinta daga baki na ta fito, sunana Tijjani Asase, ɗan wasan Hausa, ni ɗansa ne shi wasan Hausa. Yawwa. Wane kira za ka yi ga masoyanka da suke son ka, kake burge su? Wane irin saƙon godiya za ka miƙa musu? To su ai na faɗa, ina daɗa faɗa kullum, su ne ni, ba ma ni ba fa. Duk wani ɗan fim ana cewa wani yana da girman kai, wani yana jin kansa, wani yana ɗaukar kansa, waye ka tanka waye? Wannan ɗan kallon, wannan ɗan kallon da kake kallo shine kai. Wallahi tallahi ni Tijjani Asase da ana bin ɗan kallo gida gida a dinga cewa ana gaishe shi, wallahi da zan bi gida gida in je in gaishe shi. Ba fim ɗina ba, ranar da aka ce fim ɗin Aminu sai da an kalle shi a YouTube channel, mutum miliyan 1 sun kalla a rana ɗaya, sai na kasa bacci saboda daɗi. Ba a taɓa yi ba a arewa, daman Lawan Amin ne yake kaiwa irin can haka, mun daɗi. Da ma ni ne, ni ma Allah ya bani iko in kai. Haka na ji a rayuwa, mai kallo yau har an sa abu mutum miliyan 1 a rana ɗaya sun kalla, wannan abin alfahari ne. To me da kamar Aminu Saida, ina kallo a TikTok gashi nan, mutane a gida sun saka fim ɗin Aminu Saida suna kallo a talabijin, an cika da iyali, ana ihu, an saka fim ana kuka. Ka gane yadda ake a fina-finan turai, gashi mu ma a cikin garinmu ana yin irin wannan abu. Kayi abu mai kyau kenan. To idan muka zo da abu mai kyau a rayuwa, dole masoya ka gane su so mu. Baka da, bai kamata ka wulakanta mai son ka ba, bai kamata ka, musamman ma 'yan toto da 'yan ruwa-ruwa din nan da waye, waɗanda za ki ga akwai mutanen da masu sai da nama hotonsu ne a jikin 'yan adaidaita sahu, hotonsu ne a jikin abinka. Waye wa'annan that heart suke son ka,
suna son ka a cikin zuciyarsu sosai, suna son ka, to akan me zaka ce kai baka da lokacin su? Dole ya zama to kana da lokacin su, saboda su ne kai. Sai da suka soka, wani kamfani ya baka talla, wani kamfani ya kira ka, wani sai da mutane sai da suka so ni sannan kika kira ni interview. Don haka babu kamar su, su ne ƙarshe kawai, dole a tsara musu. Ana yawan ji kuna yarurruka haka daban-daban a cikin fim. Ta yaya ake kuke samu wa'annan irin maganganun da kuke yi? To a koda yaushe ina faɗan magana kamar irin ta fim. Mutane ina mamakin ma da mutane suke mamakin yi, saboda abu ne a cikin al'umma, tsuntsuntowa akai. Yanzu ɗan mota ana ce musu 'yan sammu, suna da gana tasu, wanda yanzu za a yi cinikin motar baki san me ake ba, kuma an burbura ki. Idan kika je post office yanzu a sai da wayarki, kuma gana za a yi, kuma baki san ana yi, baki san ayi ba. Idan 'yan daba suka zo nan gurin za su yi sata, za su iya yin magana baki san me ake faɗe ba, kuma sata za su yi. In ma ce zai magana kawai zai ce sarba, ka gane irin kar ayi abun, kar ayi sarba, ka gane ba sar. Yanzu ana magana kina fitowa ce kai a ga wata yanyana, ke yanyana ce. Menene yanyana? Ta jigo. To ka gane ar da wata barewa can, wai ka kalli wata barewa, ka gane kin san me ake nufi, ki kalli wata mace, ka gane irin kikkiawa, tunda barewa kin ga jikinta yana da kyau. To ai gana ce, ita kuma gana kowanne da akwai. 'Yan hanya suna da tasu, 'yan samba suna da tasu, 'yan waya suna da tasu, kowa har ɗan jarida yana da abin da yake yare zai magana, tambaye shi kaza, saboda ni na tambaye shi akwai wani abu, to suna da suma nasu irin. Shi sa gana ce wani abu ne a cikin al'umma, aka ɗauko shi, ka gane aka yi modernizing ɗin shi, aka tura shi zuwa gurin al'umma. Wane irin shawara zaka ba wa mutane masu sha'awar shiga fim? Kar ka shiga sai ka tabbatar da abin da zaka shiga. Me misali, idan acting zaka yi, ka kusanci actor, halinsa ya yi maka, halin da yake halin rayuwarsa, ba wai ka shiga da ka ba, kawai shiga da ka, kamar yadda mutane suke ɗauko jaka, kawai mutum ya zo ya ce na zo Kano ne zan zo in yi fim. Da kai da mara hankali haka za a ɗauke ka. Ka dai san abu kafin ka yi shi. Idan kasuwancinsa za ka shiga, ka gane ka san masu yadda kasuwancinsa yake kafin ka shiga. Idan ma acting za ka shiga, ka san abin kafin ka shige shi. Wannan ita ce kawai shawara, saboda babu irin mutanen da babu, ka gane. Amma ka fahimta, misali ina son yi mu'amala fim da Tijjani Asase, ya Tijjani Asase yake, me halinsa, ya yake rayuwarsa take, ya abinsa yake. Ka taimaki kanka, ka fi ƙarfin zuciyarka dan Allah, ka gane. Ka tsaya ka yi, kar kai gaggawa, dan gaggawa aikin shi ɗan ne. Ka san abin tukunna sannan sai ka shige shi. Wallahi ba ka sha wahala ba, ko ba za a yi maka tawaye ba, ko ba za a cutar da kai ba, ko ba za a yi maka abin da ba daidai ba, saboda ka riga ka san komai. Amfanin ilimi aiki da shi. Me kake gani yake janyo matsalar da 'yan kudu idan za su yi talla ba za su shigo cikin arewa su ɗauki 'yan arewa waɗanda za su musu wa'annan tallan ba? To, majority wannan matsalar ita ke damun Adam A. Zango, ita ke damun Alan Waka, ita ke damun Rarara, amma wasu mu daga cikin 'yan fim ba ta damun su. Me yasa? Abin da yake faruwa, yau biki za a yi a gidan wani babba a Najeriya, a arewa, babba, shugaba, wakili, jagora na mutane, ɗan siyasa, basarake, mai kuɗi, sai ki ga an ebo mawaƙa daga kudu, su za su zo su yi entertainment ɗin mutane. Wanda daga kudin nan ba a taɓa zuwa an ɗauki Mamman Shata, Ɗan Ƙwairo, tun ma iyayenmu na da, amma wa'annan ba su da tarbiyya. In wa'annan ma ba su da tarbiyya, to wa'ancan na baya ba taɓa ɗaukar su daga kudu. Za a yi wa gidan biki, gidan wani falaye ko wani waye ko wani wane kaza ko wani wane kaza, a ɗauko wa'annan mutanen ba. Mu manyan mu ba sa kishin mu. Yanzu akwai tallan da za ka gani an saka a talabijin, za ka ji wani Hausan ma bai iya ba. Duk lokacin za ka ji bai iya Hausan ba ma, ka gane. Amma ba za su iya, saboda kishin nasu,
ba su son kai ka zo kai Ka zo abu. kai. Duk lokacin da ka ga mutanen kudu sun zo nan za su yi wani program a nan gurin sun ba wa mutanen mu Hausawa dole ce, kamar an ba su abu ne a NGOs ne suka ba su abu kuma suna son abu mai kyau, ba yadda za su yi dole ne kawai sai bahaushen ya zo ya aiki, ba sa bukata ba sa so. Idan ma suka ga dama sai su tafi su ɗauko maka ba ɗan arewa, ka gane, misali kamar wanda babu Hausa mai kyau a jikinsa, misali wani ɗan Southern Kaduna ko ɗan Southern Jos haka misali, ka gane, wanda bai iya Hausa, Hausan ma bata nuna a hannunsa ba, wai akwai aƙida wai irin ta addini, ka gane, ita kuma entertainment ba ruwanta da addini, ka gane, da kafiri da kiristan da musulmi da waye kowanne ita yare ɗaya take ji, ka gane, babu, sai dai kowanne ba'ari addinin su da, yanzu misali kamar kana kallon fina-finan kudu ai za ki ga suna da tasiri akan tsafi, to kaga su tsafi ya dama, ka gane, su suke wannan abu, sai ki ga duk abin da an kulla sai ki ga ana son a warware shi tsafi sai kuma a sako addini a ciki, sai ki ga Christianity waye ya shigo, ka gane, an zo an yi abu. To mu ma nan idan ka tashi za ka ji sai ka ji an tafi gurin boka an yi wani waye to akwai sakonni irin wa'annan abubuwan da za ki ga kowanne fata suna da nasu. To idan aka ce miki talla wannan na Bahaushe ne, to kamata yi daga kan kudu har arewa a bawa Bahaushe abin sa yi tallansa. Idan aka ce wannan talla na kabila ne, ka gane, amma daga kudu har arewa a je a bayar. Amma mu matsalar su nasu suna kishin nasu, suna taimakawa na kansu, suna taimakawa, ka gane, just mu kuma nan ba a yi. Dan majority abinda za ki ga inda yan Hausa film sun same shi kai tsaye, to bai huce abin da ya zama na hukuma ba. Misali babu abin da zamu ce da hukumar yan sanda sai godiya, Allah ya saka da alheri, tun da ka sama har ƙasa. Idan kana da bukata, in dai ka yi rubutu, duk abin da kake so za ka iya samun sa, in dai ka bi ka'ida za ka same su, ka gane haka. To irin wa'annan abin idan da za a ce manyan masu kuɗin mu, attajiran mu, manyan sarakunan mu da komai idan ka zo ka rubuta abin, ka bi tsarin abin, ka bukata, za a yi maka. To me zai hana a zo a yi? Mu namu ne ba sa kishin kanmu, namu ne. Ki je yanzu kawai ki je biki, duk bikin da ake na manya, in dai biki ake na manya, ki je ki kalli bikin kawai za ki gani masu raba abinci ba namu bane, masu kula da gurin ba namu bane, masu kiɗa ba namu bane. Kawai in ba wasa ba, Allah dai ya taimake mu zamani, za ki ga an ɗan ɗauko a dogon ja, an ɗauko a lijita watakila, amma in dai bikin ma ya shahara sai dai ki ji an ce wani Davido ko Davido yake ko da wani Namusji irin Bishido namu ne ko waye irin dai ga su can dai haka dai su wayannan mutanen ni ba sanin su ne ba irin su ake ɗaukowa, sai ki ga sun zo suna wani shan ƙanshi, suna jin kansu, kuma ki ga yayan masu kuɗin nan wanda suke kallon an ce ga Adam ya zango ta, to sai me a gan shi mai, amma sai ki ga tana ayyo Allah ruski wallahi kaga yarinya yar wani fa ana ji da ita, ana ganin ta anan, ana ganin ta za ce yan wani ce wannan, amma tana ka ayyo Allah ta fito da gido ne ko da gido. To duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu ba da ram ya so ba. Masu kallon mu za ku iya turo mana da saƙonninku ko tambayoyi akan wannan hirar da muka tattauna. Za kuma ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok, Instagram, Twitter da dai sauransu. Kuna tare da ni Salma Nasir Yahaya, Premium News.